sayanzu ne na san ina soyayya duk da dai kalaman da nake amfani da su sun kare kin wuce su Zainab jarin marmasoya a cikin masoya Zainab zuciyata ta kama da sanki da ke nake kwana da ke nake tashi ina so ki rada ni mu rayu da ke cikin farin ciki mai dorewa na har abada Zainab ina son rayuwata domin ki domin kibiyar sanki ta sake ni kuma babu magani sai soyayyar ki ki sani zan iya sadaukar rayuwata domin fansar soyayyar ki tunani na da rayuwata na mallaka miki ko da yake kalami daya daga bakin masoyi baya kada ko da tsawa hantara sai ka ji sitankar sautin sarewa kalamai kaman kifiya suke ka seta kafin ka harba don gujewa da na sani zaka iya kama tsuntsun daya da ya kwace daga hannunka amma ba zaka iya dawo da kalmar da ya fita daga bakinka ba Zainab kenan tabbas na tace abinda na gaya miki shi nake nufi kin zama mini jigo ni da ke mutaka raba kaddara ce ta hada ni da ke saboda kauna ka san ita zuciya ko yaushe haranta yana isa ne ga abinda take so tana shiga jinya mai tsayi yayin da ta rasa abinda take muradi ina son ki domin rayuwata domin kibiyar sanki ta take ni kuma babu magani sai soyayyar ki Zainab wallahi zan iya sadaukar da rayuwata domin fansar soyayyar ki ina nina da rayuwata na mallaka ma na fada soyayyar ka kuma na fada soyayya da rayuwata ina tattalin kaina domin ka kamora a duk lokacin da na zama mallakin ka gangar jikina da naka ruhi ɗaya ne kin bani ajiyar sanki zan adana shi a ƙarƙashin zuciyata kuma zan ba shi kulawa ta har abada Zainab ke ce zaɓina Zainab ki sani ita soyayyar gaskiya ba ta mutuwa ko da rai ya rabu da gangar jiki zuciyar masoyi tana mutuwa yayin da ta gaza isar da saƙonta amma ita take kashe kanta yayin da aka ci amsar soyayyarta Zainab zuciyata ta take da tarwatsewa karmi mai ta wanzu ka daina damuwa saboda tasirin sanka ya rufe idanuna tun da bana iya ganin kowa sai dai ka biya ce ka daga boye su ne ka daina damuwa ka daga baki da Allah ka daina damuwa domin tasirin sanka ya rufe idanuna bana ganin kowa sai dai musti dan Allah